barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Azbadi TV Show. Kamar yadda muka saba kawo muku tattaunawa da ɗalibai wanda muke karatu da su a nan India. To yau ma muna da wani ɗalibi za mu tattauna da shi kafin mu je hutu rabin lokacin mu dawo. Insha Allah ga masu buƙatar admission za su iya bibiyan mu a kamfanin India domin nema musu admission. Kasance da mu bari mu je hutu rabin lokacin mu. Masu kallon mu barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci. Kafin mu gabatar muku da bakonmu zan so ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan sada zumunta. Ku ci gaba da danna mana liking da subscribing da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Ga masu buƙatar admission za su iya bibiyan mu a faɗin India domin nema musu admission. Za mu gabatar muku da bakonmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Azbadi mai barko. Ko iya sanin sunanka? Sunana Umar Bashir Hussein. Ana kira da Mulu. Amma a ina ka samu Molu? Wallahi dai ina yaro dai na taso na ji a haka. Kawai ka ji ana Molu? Wallahi amma akwai sanadi zaka ji an ce an sama sunan kokala, zaka ji akwai sanadin da ya sa. amma an ban tarihin sunan. Eh. Tun ina yaro ne dan karami. To ne wata rashin lafiya. Na zuke sosai. Kawai shine wata bakuwa ta zo dubiya kawai ta kalle ta ce wai Mulu shikenan. Ya bi ni sunan. Okay, to shikenan shine abin da ya samu asalin sunan kenan. Haka. Masha Allah. Dan wace ƙasa ne kai? Nigeria. Nigeria akwai daɗi kuwa? Nigeria da daɗi irin amma kana da kuɗi gaskiya. Da ita da India ina ne daɗi? Normal a rayuwa ta ko normal a rayuwar mutane? A rayuwarka ai muke tambaya ba rayuwa. Ni a rayuwa na gaskiya nan ya fi min daɗi. India ta fi ma daɗi nesa da kusa ba. Daɗi ta fi min daɗi saboda ba wani tension ba wani komai safe normal. Baka tun gidan ku za su iya ganin bidiyon nan? Za su gani mana amma dai duk normal ne a su ma su sani ko ina wasu labari. A wani state kake a Najeriya? Ina garin Kano State. Masha Allah. To masu kallon mu kun ji yau tattaunawar namu da dan Kano State. Wani makaranta kake karatu a India? Bagwan University. A wani gari take? A Rajasthan take, a cikin Rajasthan kuma cikin Ajmer. Masha Allah. Yanzu ya matakin karatu ne, an fara ne ko kuma ana tsakiya ko kuma an kusa gama? Muna PC ne za mu fara insha Allah August nan, end of August za mu fara insha Allah. Okay, fresh student kenan za a ce? Fresh student ya. Masha Allah. Okay, ba ma ka fara karatu ba ma a cikin makarantar yanzu? Ban fara ba da haka saboda na yi losing wani ne, saboda na yi delay wajen zuwa na school. Gaskiya. Kamata a tun wancan shekaran ina makaranta amma da ke some problems yasa. Masha Allah. To tun farkon shigowar ka India, wani challenge kai facing ko kuma ce wani kalubale kai facing wanda ba za ka manta da shi ba har kawo yanzu daɗewa ka India? Abinda na yi challenge? Abinda dai ya faru da kai farko tun zuwan ka India har kawo yanzu. Na san akalla ka kai wata 2 a India. Wajen wata 4 ma. To wata 4 a India. Abinda ka fuskanta wanda bai maka daɗi ba farkon zuwan ka har zuwa yanzu wanda ba za ka mance da shi ba. To irin kaman saboda farkon zuwa na in na ga irin India wannan haka in suka ga baki ka gane suna yi mai dariya. Suka ga baki kawai za su yi wa mutum dariya kaga abin yana ci mura yadda ka san in rufe mutum da duka haka da ke ji. Na gani. Suka ga irin ka san mu da tsarguwa in mutum ya dariya to kawai za ka ji kawai in na ji in suna kallon mu suna dariya sai in ji kamar in rufe mutum da duka. Gaskiya yana ce mun tuwa kwariya. Wannan kamar racism za a shi gaskiya abun ba daɗi sosai. Abun ba daɗi to shi yasa ban da wasan wannan kawai dai me zai kawo ma nan muna da Najeriya. Gaskiya da wannan amma in dai ka zauna for a long time a India nan gaba ba za ka dinga jin haushin wannan abun ba, za ka saba da su duka. Dama haka saba saboda za ka gaba komai bane ka saba da abu amma ni farkon zuwa na gaskiya saboda ma lokacin ban yi visa da wuri ba shi yasa amma da sai mun yi rigima da yawa wallahi. Allah. Masha Allah. To ya yanayin yaran su fa tunda ka ce kai sabon zuwa ne, ya kake yi da gurin siyayya da kuma gurin magana da su haka? To su kasan dama ba su iya wani turanci sosai, su dama 'yan ƙasar India ba wani turanci suke ba, kawai
sai dai irin turanci ne haka dai gaba ɗaya sai a hankula an zaka sai abun dan bayya irin in ka dan jefa musu turanci kamar a misali zaka ce kamar mu normal english kaga ai in na samu mutum zan ce mai kamar ina so in yi magana da kai zan ce wa mutum zaka ce please I want to talk to you to kaga to kuma su India in zaka yi musu wannan magana sai dai kamar a misali ka ce please me talk you to ka gane irin wannan turancin su kenan kana so ka ce su turancin su kamar da Hausa zaka yawa da Hausa da bebanci haka dai zaka na dan yi musu irin turancin tasha ko yawa irin turancin firamaren nan lokacin zaka ga yara suna wani kalar turanci shi suke fahimta in baka yi musu ba za su yi ta kyakya ne amma wasu ne daga cikin su kyaka ko kuma dukansu ba duka bane ba akwai wanda suka iya fluent English amma da akwai wanda kuma dama a cikin dai 100% irin za a ce 70% gaskiya su ba su iya turanci. Masha Allah. Na ji an ce kai shahararren dan TikTok. Ba dai shahararren ba, kawai wani ɗan yi na nishaɗi haka ne. To ai idan ba shahararren dan TikTok ba wanda yake TikTok yau da gobe kullum, ai mutum ba zai iya samun giveaway a cikin TikTok ba tare da yana bibiyan TikTok ko da yaushe. A gaskiya ko da yaushe ina son TikTok sosai. Ko da yaushe ina yin TikTok. Shi ma dalilin cin giveaway din da ke dama ina nan ne kuma ko da yaushe ina kan platform din. Kana active. Yawwa ina active din to shine kawai ne kuma dama an ce duk wanda ya riga comment to ka san kuma in kana kan abu zaka ga an watso ma abu da wuri ana posting. Gaskiya ne kuma nayi sauri na fara to shine. Ka ce yanzu dai kana so ka ce Anas Magu Store kai ma ka samu giveaway na Anas Magu Store. Na samu masha Allah kuma yayana ma yana hanyar zuwa karba saboda baya international yana tura abu normal zaka karba kana Najeriya shi yasa na tura yayan mu a Nigeria center yanzu ma yana hanya masha Allah ana zama zuwa farm center yake a farm center yake kuma yana Kaduna ma yana yanzu ne dai ya bude branch a nan farm center masha Allah to ba damuwa Allah ya kara kasuwa wannan giveaway da Anas Magu yake yi gaskiya ba karamin jan hankalin matasa yake ba kuma ya san me yake ne yana gyara kasuwancin sa haka sosai ba masha Allah muna mai fatan alkhairi sosai kuwa masha Allah to yanzu kwanaki da daidaiwa a TikTok din akwai wani bidiyon ka da naga yana yawo almost mutum 43,000 sun kalla so ya shiga viral kenan za a ce bidiyon naka ya shiga viral sosai shi ya dago ma da dan account din gaskiya ne ya dago da account din naka yanzu followers sun ka nawa kenan yanzu yana da dan followers 4,000 something haka 4,000 something likes kuma 32,000 something ma gaskiya ne to kaga za a ce ai shahararren dan TikTok kanana ne 4,000 followers dudu nawa yake gaskiya ne to masha Allah a India tunda ka zo India tsawon wata 4 wani guri ka je wanda ya burge ka a India tunda ka zo yau daga zuwan ka zuwa yanzu wani guri ka je wanda ya burge ka a Delhi ne gaskiya Delhi gari ne mai kyau sosai kuma yana da kyau sannan abubuwa daidai in dai ka zo Delhi za ka ga abubuwa kala-kala mai kyau wanda za su baka sha'awa masu kyau sosai amma na ji akwai guri irin su Taj Mahal irin su wannan da sauransu dai gurin tourism da yawa sosai da yanayin canji a kasan fa ana samun canji da sauki ne ko kuma da tsada kuke yanzu ne ya yi saboda tashin dalar nan so gaskiya canji ya hau sosai dan canjin ma da muke samu muke dan rarrage wa iyayen nan namu muna dan cewa canji ya kai irin kaman 10 haka to yanzu ma ya wuce ma har 10 point wani abu ya kai gaskiya ne kuɗin da muke samu muke dan cilin ma gaba daya cilin ba zai yi ba kenan yana ɗaya sama gaskiya saboda tsadar canjin yayi yawa gaskiya amma muna fata Allah ya sako da shi gaskiya shine addu'a mu gaskiya kuma insha Allah to masu kallon mu insha Allah anan zamu aje tattaunawar namu ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan sada zumunta ku ci gaba da danna mana liking da subscribing da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh